Barka da zuwa. Hamisu Breaker sannan kuma da wannan fasihin mawaƙin wato Kawu Ɗan Sarki na fi tabbata da lalle zahiri idan har ka kasance kana jin waƙoƙi na yaren Hausa kuma ka kasance a inda ake jin waƙoƙi na harshen Hausa kuma a inda ake yin waƙoƙi na harshen Hausa zuwa fa ka san wayannan fasihan mawaƙa guda biyu wato Kawu Ɗan Sarki sannan kuma da Hamisu Breaker na fi tabbata da lalle wayannan mawaƙa guda biyu sun tumbatsa sannan kuma sun shahara domin a duk inda ka kasance a faɗin Najeriya kuma in ce a faɗin duniya za fa ka san wayannan fasihan mawaƙa guda biyu wato Hamisu Breaker sannan kuma da Kawu Ɗan Sarki. Assalamu alaikum yan uwa, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani zazzafin shiri na mu. A yau mun ƙara zuwa muku da wani zazzafin shiri akan wayannan fasihan mawaƙa guda biyu sannan kuma ƙayatattun mawaƙa guda biyu na faɗin Najeriya baki da kan dai mu sha'afa sannan mu shagala da danna mana subscribe sannan danna alamar nan ta ƙararrawa idan har ka kasance bako kuma farko wannan roƙo ne muke yi a gare ka. Na tabbata da lalle zahirin har ka kasance kana jin waƙoƙi na Kawu Ɗan Sarki to zaka ji waƙoƙi masu nishaɗantarwa sannan kuma da faɗakarwa a cikin waƙoƙin Kawu Ɗan Sarki domin shi Kawu Ɗan Sarki ya kasance fasihi sannan kuma ƙayataccen mawaƙin da a faɗin Najeriya ake ji da shi sannan kuma ake proud da shi domin ya kasance mawaƙin da na ɗaya wanda ya fara ɗaukar award a wannan shekara tamu ta 2022 domin shi Kawu Ɗan Sarki ya kasance ingantacce kuma ƙayataccen mawaƙin da a faɗin Najeriya baki da a halin yanzu babu mawaƙi na harshen Hausa a sama da shi domin shi fa Kawu Ɗan Sarki ya kasance mawaƙi sannan kuma ƙayataccen mawaƙin da idan har ka kasance kana jin waƙoƙin harshen Hausa to zaka so shi sannan kuma zaka yaba ma yanayin waƙoƙin da yake saki a waƙoƙinsa. Haka zalika Hamisu Breaker shi ma fa Hamisu Breaker ya kasance ƙayatacce kuma ingantaccen mawaƙin da a faɗin Najeriya babu ishi sannan kuma babu tamkarsa domin shi Hamisu Breaker yana sakin zafafan waƙoƙin da ake ji da su sannan kuma ake fariya da su a faɗin Najeriya domin shi fa Hamisu Breaker ya kasance mawaƙin da a faɗin Najeriya baki da a yanzu babu ya shi sannan kuma babu tamkarsa. To muna so ku warware mana wani zare da agwagwa a cikin wannan fasihan mawaƙa guda biyu wane ne kake tunanin ya fi wani tumbatsa sannan kuma ya fi wani shahara a fanni na waƙoƙi soyayya sannan kuma waƙoƙi na nishaɗantarwa sannan da faɗakarwa a halin yanzu. Na tabbata da lalle zahiri Hamisu Breaker fa duniya ne sannan kuma ƙarshe ne a fanni na waƙoƙin soyayya sannan kuma da waƙoƙin nishaɗarwa. Haka zalika shi ma fa Kawu Ɗan Sarki ba za a bar shi a baya ba tun daga wannan waƙa da Kawu Ɗan Sarki ya saka wato Ngallo waƙan nan ta baza duniya sannan kuma ta baza dukkanin faɗin Najeriya ba ma ya faɗin Najeriya ba har ma da ragoyin ƙasashen ƙetare. To na fa tabbata da lalle zahiri Kawu Ɗan Sarki ya zama shahararre sannan kuma ya tumbatsa shi ma fa Hamisu Breaker sannan shahararre ne tumbatsa ne sannan kuma wanda a halin yanzu babu ya shi sannan kuma babu tamkarsa wato Hamisu Breaker. Muna so ku tantance mana zare da agwagwa ko kuma in ce ku warware mana zare da agwagwa domin mutane suna ta mana tambaya wane ne ya fi wani iya waƙoƙin soyayya sannan kuma wane ne ya fi wani iya nishaɗantar da mutane a cikin waƙoƙinsa. Sai mu haɗu da ku a comment section domin tabbatar da abin da muke so ku warware mana. Kada ku manta da danna mana subscribe sannan danna alamar nan ta ƙararra domin samun ƙayatattu kuma ingantattun shiri da muke saki a cikin wannan tasha tamu mai suna Sirrin Duniya TV. Sai mun haɗu da ku a shiri na gaba. Sai mun haɗu da ku a comment section. Mun gode.